alkur'an gashi na ga mai wahala ne a yi mana Allah ba zan mai kalula ba ina jin wannan mota aka ɗauko mai wahala ba zai tuwa wannan motar kar ba zai leko ba ya za a iya leko ina jin yana cikin wannan yana wannan wallahi yana ta A'a. Okay. Milikandi. Na'am. Ya na ganka da rigar Najeriya? Yi wallahi. Wai ya batun zuwan Buhari ne? Zuwan Buhari? Kano ba? Haba zuwan Buhari ina bai an fasa ya fasa zuwa. Ya fasa zuwa? Ya fasa zuwa. To duwatsun da aka tanada da dankuna fa da mutane suka tanada. Ya za a yi da su? Kaman ya za a yi da su? Yi mana. Wai sun tanada duwatsu ne? Kai har da dankuna ma. Dan annan Muhammadu. Kasuwa muka je da wani zai siya. Babu. La haula fi sha'atillah. Yasa na ganka da rigar ƙasa. Ya ba ka ganni ba. To ɗayan tambaye kawai. Wai shi ba ran tsuntsu ne da naga kuna tare da duwatsu? Ai kawai baro shi da shi. Allah. Wajibi ne ai. Naka ci uwarka. Jauro. Ya akai. Ya naka ka sada kanka haka sada sai kyalle yake. To ai mu a garin mu in dai kai rantsuwa he ka sada kanka tas. Allah. To abin ne ai yaki ci yaki cinyewa rantsuwa fa nayi. Rantsuwan me? Na ce idan ba APC ba sai rijiyar ma in dira da ka. To yanzu fa? To kuma yanzu ai na fita fit. Allah. Fit. Yanzu rijiyar za ka shiga kenan? Ba dole ba tunda na ɗauka kai na rantsuwa. Gaskiya dai to hanya ba kyau. Da jam'iyya zan canza kuma naga duk kuregu ne. Dukansu kuregu ne idan da wani na kirki a Najeriya nitsi. Rayuwa ce sai a hankali. To abin ne da yake ci min rai. To shi wancan dan Adamawan me ma sunan shi? Atiku. Me? Atiku. To yawwa Atiku sunan shi ko? Articulation. Na riga na hange baki kasan nan yake so kuma ga dan Musa ma yayi baki kasan yake so to gabaki ɗaya ne ganowa ne ma gaba ɗaya a ɗauko malamin nan da yake neman takara a Kano. Ka gane shi? Wa kenan? Malamin nan na Kano. Waye malamin nan? Malam Ibrahim Khalil Allah ma albarka a ɗauko shi kawai a bashi kasan nan. Mai kanshin alwala. Shi fa. Shikenan. Duk inda ka je in dai Malam Ibrahim Khalil ya zo kanshin alwala yake ni da ƴan kasan nan za su yadda su ɗauko shi kawai su bashi mulkin kasan nan sauran duk kawai tsinannu wallahi tallahi.